ku yi liking da subscribe da danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin videos ɗinmu da zaran mun daura a tashar BM Tura. Bissalam. Allah buwaye gagar misali, Allah gwani mai iya. Wannan ita ce Halimatussadiyya Suleiman Tura, yar shekara 1 da rabi, wai hatta san ta yi wanke-wanke. Gatan nan tana wanke bahun, kusa da ita akwai tarin bahun da kwanan abinci da kula. Ko ita ta tara ko an tara mata ne? Oho, gashi nan dai tana wanke bahun din, kuma gashi tana duba soson da ke hannunta. Ko ta gama wanke-wanken ne sai Allah. Ha, gashi nan fa tana kokarin wanke bayan bahun din. Dama ta zara in wanke bayan bahun to an gama wanke-wanke. Allah ka tashi wannan yarinya mace ta kware wanda za ta kula da zuriyarta gaba daya ta kuma inganta su. Don haka ku danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin videos ɗinmu, sannan ku yi subscribing, ku yi liking in dukkan videos ɗinmu da muke da shi. Bissalam.